Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Jiya kuma mai rawani komantar marasa daɗi kuma sai na faɗa mishi. Ina ma yake. Mai rawani. Zo ka gani wani abu. Zo ka ga cin mutuncin da suke yi ma. Menene? Diba da kanka. To. Ka tattara mai kayan sa. Ka gani ko? Ya koma gida, an fara ruwa ya zo ya yi noma. Haka za mu yi. Kuma sai ne. Komantar biyu ya ce wannan yana zancen CNSP ya ce sun yi aiki sosai sai da Allah ya tsare mana ƙasarmu. Amma har kai. Ka gani ko? Amma harkar ƙauye akwai gyara sosai. Ya ce wallahi mai rawani ya tafi gida ya yi noma. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa haka za ku mun, haka za ku yi. Yanzu kun sa yana mini dariya. ‘Yan uwa ba kuma mai rawani mutunci ba. To, ni dai mai rawani na barka da su ko in ce na bar su da kai. Ku dai kuka sani, ku san da kuka sasanta. Sai an jima. Yanzu kuna so in koma gida. Ni kun ga ƙarshen labari na passport kina ma tun bulan passport kin nan ne. Yanzu Niger sun ce za su yi passport na IS. A kusan mu babu wata ambassade. Ina ne kuke so in je in yi passport sannan in koma noma. Kuma ni yanzu ina Philippines. An ce muku a Philippines ba a noma ne? Duk labarin da nake kawo muku bai muku ba sai kun tashi kuna yi mun cin mutunci. Marakin ya hin muku. Shikenan to. In kuka dame ni bazan ma ƙara shigo muku ba. Kawai wai in tai in yi noma. Ina nan ina bariki na wai in je in yi noma. Ba noman bane laifi. Amma noma ina ɗan shan iska na anan. ‘Yan uwa ku daina ma haka kun ji ko? Wannan ba abu takan kirki bace. Kuna sa yanzu ya ɗauke ni ya nemi wani wuri ma ya mun laissez passer ya maida ni ko?